Masu bibiyar mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna sanar da ku da idan kai farkon shigowa ne da ka taimaka kai mana subscribe, kana daga bisani ka danna mana alaman ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka samu damar sanin sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Amma da farko gyara zama domin jin cikakken abin da muke ɗauke da shi a yanzu. Ƙorafin samari ya yi yawa cewa 'yan mata da suke aura ba su ne suka fara kwanciya da su ba. Ganin jini fa ba shi ne budurci ba. Hujjar su a nan ita ce sun yi saduwar aure ta farko da matan da nasu, amma wasu ba su ga jini ya fito ba. Gaskiya wannan ba hujja ba ce da za a yi wa mace kallon 'yar iska. Budurci wata fata ce da yake cikin farjin mace matashiya, kuma fatar ba mai kauri ba ce, sannan tana yagewa ne da zarar ta samu takura. Mace tana rasa budurcinta ne ta waɗannan hanyoyin. Hanya ta farko, saduwa da ɗa namiji. Hanya ta biyu, ɗaukar kaya mai nauyi. Na uku, guje-guje. Na huɗu, hawan keke. Na biyar, hawan doki ko jaki. Na shida, mummunar faɗuwa. Na bakwai, sanya ɗan yatsa a farji. Na takwas, haihuwa da dai sauransu. Wasu matan ko an sadu da su fatar budurcinsu ba ta yagewa har sai sun zo wajen haihuwa, a nan ne za ta yage. Na haka nake kira ga samari don Allah, duk wanda ya auri mace budurwa kar ya ce lallai sai ya ga wannan jinin. Idan har baka ga wannan jinin ba, to kar ka yi wa matarka kallon 'yar iska ko mazinaciya, domin inda 'yar iska ce to mazinaciya da ka sani tun kafin ku yi aure, a zatona tunda sanda ka yi bincike kafin ka yi auren. Domin ba a zama da zargi, don da zarar zargi ya fara shiga aure to aure fa zai lalace. Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa, kuma Allah ya sa 'yan uwana maza su fahimta. Allah ba mu 'ya'ya na gari tare da zuri'a ɗayiba.